Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau aka bani kuɗin ragonmu, kuɗin da za mu sayi ragon sallah naira 200,000. Kuɗin nan na sa su a crypto a cikin binary trading, forex trading. Na zo na yi asaran kuɗin nan dukansu ga baki ɗaya kimanin naira 200,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kan ina zan sa kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi guys, harakan crypto scammers ne, harakan forex trading scammers ne, ƙarya suke muku, damfara ne, harakan crypto damfara ne yan uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi na zo na yi asaran kuɗi na kimanin naira yafi miliyon nawa. Wallahi aka bani kuɗin nan ma don kuɗi na zo na sa kuɗin nan, na zo na yi asaran su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa, addu'a za ku taimake ni da shi ne ko mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan na rasa yadda zan sa kaina. Kun kalle ni, na zo ni kaɗai ina zaune a kan block ga can din nan bayana titi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kan ban san ya zan yi ba. Wallahi harkan crypto damfara ne, harkan forex trading damfara ne. Mutane suna mana ƙarya, suna damfare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na yi asaran kuɗi na kimani ya fi miliyon nawa, ban san adadin su ba. Wallahi tallahi, wallahi na yi asaran a cikin forex trading kuɗin da ya fi miliyon ɗaya, ya fi miliyon biyar, ya fi miliyon biyar kuɗaɗen da na yi asaran su a cikin forex trading. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa, ku fita daga cikin wannan harakan forex trading scammers ne. Yan uwa, ku yi gaggawa